duk wanda ya samu sa'a Bello Turji ya kashe shi kun ba Bello Turji ɗaya ba duk wanda kun ka sani yan kungiyar na an ce sun gudu wasu sun shigo cikin ƙauyuka sun yi Nijar duk inda aka ga har mutanen Nijar ya ku mutanen Nijar da kun gane su ku kashe duk inda dan bindiga yake ubangiji Allah duk inda suke Allah ka bi su da mutuwa Allah ha kashe su kuma mafi sharrin mutuwa Allah duk laifukan da sun ka aikata Allah kada ka yafe musu su Allah laifukan su manya da ƙanana Allah ka kama su da su ka azabtar da su nan duniya ka azabtar da su gobe kiyama waɗanda sun ka daure musu gindi da cikin jami'an gwamnati da jami'an tsaro da 'yan siyasa da sarakuna da duk wanda infomomi da duk wanda ke taimaka musu ta kowace hanya Allah ka hada da shi ma Allah ka sauka mishi da bala'i Allah duk abinda sun ka tara na dukiyar mutane da sun ka kwata Allah ka sa ta zarrabon wuta da su da infoman da sarakunan da suka yamma da jami'an tsaro da jami'an gwamnati duk wanda adda hannu ga wannan ta'addanci in kwandala ka ansa Allah ka sa ta zama ma bala'i Allah ka sa ta zama ma bala'i Allah kakka bari wa'annan mutane su kare rayuwarsu lafiya Allah ka fi musu sanin inda zaka tadda musu da bala'o'i Allah ka tadda musu Allah ka fitine su yadda sun ka fitine al'ummar manzonka Allah ka gallaza musu yadda sun ka gallaza ma al'ummar Muhammadu Rasulullahi Allah ka walakanta su yadda sun ka walakanta bayanka Allah yadda sun ka samu bayanka bakin ciki Allah ka sa musu bakin ciki na har abada wanda za su mutuwa da shi kuma su haɗu da bakin ciki nan su haɗu da bakin ciki gobe kiyama Allah ka sa su wutar jahannama subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk